Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanku da kasancewa da GZT Tech TV. Insha Allah yau za mu yi bayani akan yanda ko za ka ba ma abokiyanka mamaki ko abokinka mamaki. Abin da za mu nuna muku nan shine za ka gani wani haka yana bukatan haka yana yin abu mamaki kamar haka. Wani za ga ce yana so in yana zama haka kawai ya kalli wayan shi ta yi ringin ko wayan shi ta yi kara da cewa an turo masa dala 5,000 haka daga America. Ko wani kawai yana zaune kawai yana bukatan ya ji a cikin abokanansa ko a wajen budurwansa akan cewa so wane gashi an turo maka dala kaza daga America ko gashi an turo maka pounds ko me daga America. Yanda za ka bi ka haɗa wa'insu message na karya dai kawai wanda zai na zuwa wayanka. Kowane kalan message ne wanda inda kana bukatan message na karya kawai yana zuwa wayanka da cewa an turo maka kaza daga America ko an turo maka kaza daga England, Dubai, meme da sauransu. Insha Allah yau za mu yi muku bayani akan yadda za ka yi wayan abubuwan. Domin ganin yadda ke wayan abubuwan ku bi mu cikin wannan shirin. Idan shine wannan farkon zuwan wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing kana ka danna mana alamar karrawa kana zai bada dama da kun sabbe shirye mu za ku dinga samu. Mu je a fara bidiyo. Kafin mu shiga cikin shirin wata alfarma ne nake nema a wajen ku kuma na san ba gagaran ku zai yi ba. Abin da nake nema a wajen ku shine za ku zo ku danna mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ku danna mana alamar karrawa ku zabi all. Sannan kuma ku danna mana alamar liking hakan ne zai bada dama duk wani sabbe shirye mu za ku dinga samuwa. Yawa yanwa kamar yadda muka yi muku bayani da cewa za mu nuna muku yana abubuwan. So da farko dai za ka je cikin Play Store za ka yi download din wani application mai suna Digital Clock. Wannan application ba ya haɗa message na karya ba ma wannan application in ka kalli cikin application yana da matukar kayatarwa, yana da matukar kyau. Bayan ka yi download din wannan application mai suna Digital Clock sai ka zo ka shige cikin shi kamar haka. Bayan ka shiga cikin application ne wanda cikin shi gaskiya yana da matukar kyau. Gashi yanda zai nuna maka batir naka da kuma yanda zai nuna maka storage naka da kuma yanda zai nuna maka wasu abubuwa da haka da kyau. Wanda yake da kyau haka kamar haka. So idan kun duba na haka za ka kalli cikin application in ne kamar haka. So idan kun duba daidai nan wajen za ka kalli gashi nan dai kamar wani wannan ne wanda yake nuna maka iya daidai tsayin daidai ina kake. So idan kun duba nan kuma za ka kalli gashi nan. Idan kun duba nan za ka kalli gashi nan total RAM na waya ne. Ya adadin RAM na waya na yanda yake tafiya. So idan kun duba nan kuma haka za ka kalli kan waya ne gashi nan yanda yake. Nan kuma gashi nan batir nawa. Nan kuma gashi nan time. Nan gashi nan kuma wani abu anan haka yana ta rubutu haka yana tafiya. So in kana bukata za ka yi ka saita wannan abun haka a gaban fuskan wayanka. Za ka yi ka saita shi a gaban fuskan wayanka kamar haka. Inda kuma baka bukata kuma za ka yi ka saita shi kuma akwai yanda za ka sa kalo duk kalon da kake bukata shi za ka saka. Wayannan duka kaloli ne. Duk kalon da kake bukata shi za ka saka. Wayannan duka kaloli ne. Kun ga duk kalan da kake bukata shi za ka saka. Kun ga wannan kalan ma in kana bukatan wannan kalan shi za ka saka. Kun ga yanda kalan yake. So yanzu ha mu je mu nuna muku yanda za ka yi ka saita wannan abubuwan. Wannan abun da za ka saita yin kaman alam ne. Kaman alam yanda alam yake zuwa za ka saita kaman alam. So bayan ka zo nan wajen ga nan wajen aka nuna set alarm. Sai ka zo ka shige wajen kamar haka. Bayan ka zo wajen set alarm in nan sai ka zo ka danna nan wajen. Sai ka danna nan wajen. Bayan ka zo ka danna nan wajen nan za ka sako kenan sakon da zai zo maka. So kamar yanzu a misali kana so ka saita ko ka ba ma abokinka mamaki da cewa gashi yanzu haka an turo min dala kaza daga America kuma har kaman kira zai zo kaman kira abin haka zai zo. So kamar yanzu a misali zan ce hello Musa you are now receiving hello Musa you are now receiving $100,000 ka gashi nan duk abin da kake bukata za ka rubuta nan kuma shi abin ne kawai zai gaya maka. So bayan ka zo ka rubuta yana abubuwan sai ka saita time. Ha mu saita yanzu kamar a ce yanzu 11:40 to za mu saita 11:41 duk time da kake bukata dai kawai in dai kana daidai wannan lokacin haka sakon zai zo. Bayan ka gama haka sai ka danna nan wajen haka. So bayan ka gama saitawa haka sai ka fita kamar haka. Idan kun duba cikin application gashi nan za ka kalli wallpaper shi nan gashi nan wallpaper ne mai matukar kayatarwa.
So wannan application kuma gashi nan 11:41 a.m. Hello Musa, you are now receiving $1,000. kun ga gashi nan yanda yake. Kun ga gashi sakon da muka saita wancan gashi nan ya zo ya gaya mana akan cewa gashi za mu karɓa $1,000. In dai kana bukata haka za ka saita wayannan abubuwan gabaki ɗaya. Kun ga duk abin da kake bukata ya gaya maka shi zai gaya maka. Gashi nan zai zo maka kuma kaman kira, duk abin da kake bukata dai kawai shi zai saita maka wannan application ɗin. Kuma menene in dai tabbas kana bukata shi zai nuna maka. Duk abin da kake bukata wannan application zai nuna maka. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar karrawa, haka ne zai bada dama duk wani shirye mu za ku ringa samuwa. Mun gode. Har ku je da application zai sake maimaitawa akan abin da muka rubuta mishi wancan. 11:42 a.m. Hello Musa, you are now receiving $1,000. Kun je da application yake, duk abin da kana bukata kawai za ka yi ka rubuta mishi kuma zai gaya maka ya daidai abin da ka rubuta mishi. Mun gode da kasancewa da GZ Tech TV. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, haka ne zai bada dama duk wani sabbin shirye mu YouTube za su na sanar da ku. Mun gode.